Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna Allah waddarai da wannan sojojin Najeriya da ma wasu sojoji ɗaiɗaiku daga cikinsu. Wannan shi ke nuna cewa tabbas wa'anga mutanen ba su iya aiki ba, ba su san darajar aikinsu ba, kuma ba su san miye ya kamata su yi ba, ba su san kuma ba su iya magana ba, ba su san harkar rayuwa ba. Yanzu sun bi duk sun hana mu yi karatu, dama kuma ba su mana makarantu na karatun gwamnati ba, dama ba su mana ba. Kuma irin karatun tsangayan ma da ake yi na sanin tsoron Allah da sanin darajar mutane, shi ma kuma sun hana mu yi. Da wani ido za mu kalle su wa'anga mutanen? Da sun mana abu kuma mun rama a ce a 'yan ta'adda ne mu. Sai su mana abu mu rama kuma a ce 'yan ta'adda ne mu. Ina amfanin wannan abu? Mu dai muna Allah waddarai da wannan abubuwa da ake mana a wurare daban-daban. Wato jama'a yana gaya muku cewa in dai kuna neman 'yan wahala, tsinannu kuma waɗanda ba su iya aiki ba san aikinsu ba, da kun zo ga sojojin ɗaiɗaikun wasu daga cikin sojojin Najeriya, to kawai ku yi tsaye. Tabbas wa'anga mutanen ba su iya aiki ba. In ma wani sirri ne tabbas in kuka tambaye shi zai ba ku labari, amma duk abin da kuka ga an yi, kafin ku yanke hukunci ku yi dogon bincike, ku diba kafin a yi wannan al'amari a watannin da suka gabata ko kuma a kwanakan da suka gabata me ya faru a wannan yanki. Mun magana gaskiya ba zan ɓoye muku wani abu ba. Duk wanda ya zo ya zalunci ɗan uwanmu, ya kashe ɗan uwanmu, ya zubar da jinin ɗan uwanmu, to sai mun rama. Amma inda aka samu matsala wuri guda, da in aka takale mu faɗa ɗaya, biyu, uku, to mu in muka tashi rama ba wai ukun ba za mu maida ba, sai mun maida 10 ma, ko kuma a'a sai radda ma aka zo aka ce a'a zamna a yi sulhu. Kuma ko da an yi sulhu, duk radda aka ji labarin an kashe wani Fulani kuma dole kuma an tada sulhu, da su suka fara tada shi. Yanzu in za mu koma baya shekarun da suka gabata, su turji su wane ne da ake yawan gayi din nan, shi kanshi shi turjin an taɓa kama baban shi aka rufe kafin ya shiga wannan harka. Tun da kamin a ce Fulani suna harkan ta'addanci, ku kanku kun sani akwai 'yan ƙwacen waya. Haka kurun ba abin da ka yi a tare ka amshe ma waya a kashe ka, kuma har yanzu akwai su. Don me yasa su ba ku cewa wannan ɗan ƙwacen waya ne kuma ƙabila kaza ne? Kuma kafin Fulani su riƙe bindiga, suwa suka fara riƙe bindiga? Suwa suka fara riƙe bindiga? Ga hannun wa aka fara gani